ɗamarar zama da ke ya shirya ya agaza karki bari so ya maishe mun jinya. Zuciya ta kamu a rai kisan ta su masoyiya, tana da tasiri gun shigar ta ba tare ni habibiya. Yana gani yana ji ra'ayinsa tamkar wahainiya, yana da farko amma ku gane so bai karshe a duniya. Ya zanayi na fada cikin saban so na waiwaya, nai nisa ba kiran da nake ji sai na ki gimbiya. Ki tausaya dan Allah ki tausaya, ki agaza dan Allah ki agaza. Ki gane bayani na ki gane wane ne dan adam ne ni, kaunar ki ta kama ni. Na shigo fadar san ki karki so fa ki ruda ni, adana ni in na zo gidan ku yarda ki nuna ni. Ki lulluɓa mini bargon so masoyiya da wuri sai ni na da rauni, shi so na da hatsari na sa tsanani. Yana da karfin hakan ya sa ni na tako ki adane dan Allah ki san da ne. Allah ki agaji dan matan ki san da ne. Ban san zuciya za ta saka na soke ba, ban san jijiya da jini suna jinki ba, ban san idanuna na kallon kamannin ki ba, ban san kunnuwana na jin aman muryar ki ba, ban san kafafuna za su rako da fadar ki ba, ban san yadda ma zan yi kwatancin san ki ba. Ina so ki gane ban ga tamkar ki ba, ina so ki gane